zamo kamar wahidina. Allah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mai wasa da dama sa ganganci ke kuma more ka. Baba ne kai maza ya ne kwana biyu da daga inuwan nan kai ai dole kai mutumi na kun shi dama ana ganin ku a local area nan kai gaskiya ne ka buya wallahi lafiya wani ka yanko ta geto din nan wallahi wani gaya na sai 30 million nake so in je in ga 30 million wallahi ta nan ha kuma wallahi nan yin dan gaskiya ne wallahi yayi kyau sosai da sosai to kuma kawai na kuma kayan kota ka sako ta kafa kuma ga rana tana dukan ka ga wannan aba ya kamata ka kawo mota ka ga wallahi ka san irin layin nan ne mota tana can na aje ta ka san layin nan da yara ma suka kace ma kantin mota yasa ko na to hakan yara sun koyi bakin ciki wallahi maza mota ce na bata a bakin titi wallahi tallahi gaskiya ne maza kudi ya zauna an bar mu a nan wajen na gaya ma gaba ɗaya ko keke bani da shi ga ina da aboki wanda ya ba miliyan 100 baya amma yanzu ai Alhaji Asana zakka bana an tashi ni kaga ko menene da ni ko wata 100 aka bani ai nake gaya ma ni ba ruwa na wallahi 100 ma ka bani Allah sa mata albarka wallahi lazi 100 ma ka bani Allah sa mata albarka billahi amma dai ka sani kai da tun ɗazi ya ce ka wanke mai motar shi shine daga fara aiki ce za ka fara ba mu matsala in ɗazu kai baka wankin motar nan kuma so yake fita kai motar ma ba za ka to ya ka je ka same ka gaya mai dalilin da yasa ba za ka wanke ba kai zo mana ban gane ba da za ka wani za ka yi na kattaka ba gane ba na bubbuga maka kai ni za ka wani yana